soyayya ce ta ki ta yi tasiri mata, ki san da ni naki ne soyayya. Ko dare rana mai roƙo Allah dai gamo da alkai cikin raina tunanina lissafi nake da gamo da mai nuri ke ce dama wacce na gani nan kina tafiya sawaye akan tsari ke ce dai tsarin dai na kamuwa na san kina damu 'yan mata. A wurin sona kin zamo tawa, shi ranar farin ciki ba a boyewa. Misali kin kasance ta nunawa, koma mai za a yi ke ba na canzawa. Ki yanta ne na daina babbar magana ƙaunar ki ta yalwa. Kaunar ki nake yi wanda ya zarce misali, ko zan rasa raina akan ki ina da dalili. Kikan taɓa raina duk sanda na ganki da kwalli, ke zan yi wa kyauta ko da ma bani da hali. Zuwanki ya sanya ki yi mini canjin hali, madubin raina yake ce zaɓina. Tukwicin kauna ki zo ki bani 'yan mata. Labari na zuciya ke ce, soyayya ce ta ki ta yi tasiri.